Dan ba mu shayi. Jalla rabbana. Haji. Ba mu gobe biyu. Na isa. Na je ni tasha. Me za ka mu fa? Ka jira mu in kammala soyayya wannan. A'a. Ya kai in ka zo gaba ɗaya wai ka aure mu da Allah. Kai matsala kama wa kai dan gobe. Kanka zubar da Allah. Wannan an yi ittifaqin ba wanda ya san ke shayi. Ba ni ba da Allah kai baka cika mudu wallahi. Kai Kaji. Aje haka. Kwasai ya to. ya ku aka yi. Ku ba ya ku rinka aikin na ba. Ne wallahi kalla. Ha, salamu alaikum. A dalilin da shayi. Na wani balla. Na wani kiya. Na wani balla. Ya ga ciki ne. Na wani balla. Basta. Ah, giri. Sai mutanen ne anan. Eh, tara ta. A nan Saidu, sai mutanen ne a gurin. Awa san ma na ga da ka zuwa na so wani hada. Ka ga ninka ne baka ta canza ba. Kuma yace Ali dai kake. Ai mu ka san mu kai ka san kwastan duniya ce. Ko ka san mu ta nan bangaren mu gabgarbo wallahi. Kai dai rayuwarka ba za ka canza ba. Ni aka zan koshi wallahi. Dan ba ba sanin da ba koshi ba. Kai dai ka san dan uwana ne ba. Jinin mu ne ba. To in ban yi wa gusuwa zan je yiwa. In za ku ele ne aka ku ci gaba da zama da nan ba ku zama da ni ba ku hakura. Ni rayuwa sai a ciyar da kai. ba ka sai abu ba shikenan mutum da aka zaka koshi. Haka nake. Haka daga ni ba ka da wala ba zan koshi ba. An ba ka ne ba zan koshi ba. Ku aikin lada ba. Kuma dole ba ka ba aikin lada yau an yi gobe ya dan daga ko. Ciyarwa fa. Maraya ne shi ma ba shi. Cikinsa kawai yake ciyarwa. Maraya ne in ba ka ne ni ba zan kwace ba kuma wanda. shi ne ce da dukiya. Wannan ga ai aka yake. An shi kwasan duniya ne ko ba ka wani. Daga muna neman shanyewa da kai kuma. A ƙaro. Dan zuwa mun shanin ni ma Allah. Ya baka kudin ka. Ya wasu ya biya ka kafin yanzu. Kana zaune da shi amuna tare. Salamu alaikum. Ah, ba sa iri mai kai. Mutumi na. Ya ga cikin. Ai in baka haka ba za ka koshi ba. Kace mutanen sun more. Sun more ai. Na mutum da baka aje. Dan miko musu ka fusu dawo ne maza mazan ci. Ani ka san ni kada nake cin na walan bari wani ci. Wannan lokacin kai kana kokari fa. Kai da bai kun an aran faranti da Allah dan juya ta kai. Alamun faranti. Ai wata jahila yunwa nake ji wata amincin da na ci. A to. Maganin da kenan. Haka. Bai san me da abincin da na so shi ne ku zo ku cinye mu. Aikin ka kenan. Ba ku je mutane ai. Na ma ha nake yi mala. Ya ba za mu yi mawa. An tashi da mu gurin nan. Constant. Mun dai ci. Mun dai zaka sai da kai. Kai ga uga tsiyarka. Constant. Ba komai.